Assalamu alaikum. Matsalar bafaranshi kenan. Bai san me ake nufi da breaker ba. Breaker yana nufin yayi breaking din heart ɗinki. Ke kika ce kin ji kin gani saboda yayi breaking din heart Momi Gombe. Ke Rakiya Musa kika ce kin ji kin yadda kina so. To yanzu kuma ne me ya zaki fito kina kuka kina cewa yayi breaking din heart ɗinki yayi menene da menene. Ni fa ban ga laifin breaker ba. Ni ba na ma jin waƙoƙin breaker, ba na ma yin sa, amma dalilin wannan abin da kika faɗa ni na ji ina ƙaunar breaker, ina son sa, ni yana ma ina ya zo ya breaking ɗin heart ina, ya yi breaking ɗin heart Momi Gombe, yanzu ke Rakiya ya yi breaking ɗin heart ɗin kinan ku, ni Husna ina so ya zo ya na uku, in gaya ma yaudara, wai yaudara, ni ya zo ya yaudare ni ma Ko za a tsangwame ni, bayan gari ya kai ni, akini kuwa so ni, akar da kuwa bar ni, kekin faso Kano ni, hakurin ki karki bani, ni na nuna miki so amma ke kuma baki mini kara ba. Ja'irar yarinya, ke ne wa soyayya, da aniya faralaya, ni na ji kikin sauya, ba wai na bane, amma na ga kina ta jujjuya ni, ai ba so bane, shine sanya muke yawan sabani. Mai haƙuri a so, da kenan mai haƙuri a so da